kina turanci ki Hausa. For your information, dole ka iya turanci because turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga turanci ne ba Hausa ba. Kai jama'a, wallahi Allah mutane ku ji tsoron Allah. Yo to ai ni ma ta maganar na Maryam wallahi ne tunanin cewa a Najeriya dole sai mutum ya iya turanci. Wallahi ni ma abin da tunani kenan. Saboda na ga duk lokacin da aka ce na zo na yi bidiyo nan muke fama da ku ai kun sani duk sanda aka ce na yi bidiyo na dan jefa yan kalmar turanci saboda ni magana gaskiya wallahi ni ma turanci yana burge ni. Ina jin daɗin yin English. So amma abin ka da dan turancin mu ba wani matsa masa lamba akai ba. Duk sanda aka ce na zo na yi bidiyo zan yi bidiyo na tsawon zan yi maganganu na tsawon minti 10 amma duk sanda aka ce a cikin bidiyo na yi pronounce din wata word an samu error guda ɗaya to wallahi an ɗebi wannan magana na minti 10 masu amfani an watsar sai a ɗauko wannan kalmar turancin guda ɗaya da Nura Tiboy ya samu error bai pronounce ɗinta daidai ba sai kaga an zo comment saka sai ya comment sama da 5,000 ana ta tagging din mutane ana ta correcting dina point of correction ba haka ake cewa point of correction kowanne mutum da tsatsaman bakin sai ga zo ne mun yana correcting ina comment section duk aka ba aka ruɗa na aka rikita ne to wai da mun a Najeriya nan dole da mu shi turancin nan sai mutum ya yi shi daidai ne wallahi ni ma na tare cewa dole sai mutum ya iya turanci daidai duba da yadda aka takura mun a TikTok din nan akan maganar turanci wallahi da idan zan kwanta da dare za ka dauki alqur'ani na mai girma na dan duba yan ayoyi na dan tilana dan kantawa sura daya dan shafi daya sumuni daya dan kanta wani lokaci sai ka zo ka tar da ni ma ne bacci ina hannuna wallahi da mutane a TikTok din suka saka na gaba akan maganar turanci duk sanna ne to ni na saba an zan magana sai dan jefa kalmar turanci sai ka ce mai to duk sanna zai yi ta kuma aka ce an samu matsala wata na pronounce din ta wrong an samu matsala wallahi in ka ga yadda ake mun a comment section wallahi man sagir kai ka ce ayat alqur'ani mai girma na lalata a sana a gaba akan maganar turanci to suke da suka rikita ni gaba ɗaya sai ka ga da qur'ani za ka gani hannu amma sai dai ka zo ka tare yanzu nayi bacci a runguma da dictionary ko kuma da kamus saboda ina duba kalmar turanci kar ina tsoron kan na zo na yi turanci a samu matsala zo sana a gaba so ashe shi ma turancin ne ba shi kuke so ba to ga yar koku kuma ta ƙara ƙarfa muku guya kuma an zo an yi ci a kanta na ga bidiyon mutane da posting babu adadi akan wannan yarinyar wai ta yi turanci ta ce wai dole ba sai an yi turanci ba turanci ba dole bane a Najeriya turanci kawai yare ne na ce to dama haka abin yake to ni rena ne kuka kome ni rena na aka yi na turancin nan ba dai ba sai an gyara mun ne ai na zani ma dole ne wallahi a Najeriya nan wallahi mutane ku ji tsoron Allah wato inda fuskanta ko inda aka ce kai wani influencer ne kai to da mu aka ce ka zo kayi abu to koya kai abin nan in dai dan saba da mutane a daidai yanayin da ake ciki to wallahi tallahi sai an zo an kafe ka an yi ta akan ka kowa sai ya hau kanka ta hayya to madam kin ji kanki haka zaki hakuri haka za a goge da lamarin mutane wallahi duk sannan kai abu wallahi tallahi ba su da gama ba jiran irin zaki a samu abin da za a yi trending akan ka to gashi dan ke dai rawa kanki ta ja miki amma wallahi tallahi ni ba na ganin laifin Maryam wallahi ma je ki turancin dole tunda ni ma an takura maka maganar turancin nan hau kasa dan ladin nake samu akan karatun alqur'ani na rasa shi sai zai gani da dictionary ina ta ina duba da kamus na ta neman kalmomi ina tsoron kan ne postin a samu matsala ko zo kusa na gaba kai dan adam ba iya mai to ya zaman ubangiji da ya halicci dan adam ma ba iya masa yake ba in yayi zafi da ku ce yayi zafi in sanyi da ya ce ku sanyi ba iya muku Allah ya sa mu dace